mugu ka ga wancan haka ko me yake ja uho da ran karasa dan malam kace yau ka tuna da tabi kai dai bari kai duk sofar da ake sha a cikin garin nan yau kai sai ka zauna kai ta jan tabi sofar nan da ake sha a garin to ai wallahi nake gaya ma tun daga farkon nan kullum wanda ya wuce in na ja mu samu to sai ya ka ga ma abin da ya samu dan Allah ka ga nan dubu biyar kenan yanzu nan wani ya zo ya wuce na ja mu samu nan na samu tsakaninka da Allah ya mu samun nan tana kawo samu ka samu ai shine ya mu ai shike da aka bayar wallahi ba yanzu kakan mu zan je hara mu wannan can uwar gobe yau da dariya karara bayanas kin mara illa na ji an ce kin hada sallah kin Hey yo, Isayagi alongside Sani Hukuman wa bani kuɗi na jinkan azkanmu da kai ku irin almajiran kan hanyar nan sai ku rinda tsintan kuɗin mutane ba a ba ku sadaka ba ku ce za ku rike gwa mutane ku ba shi ya mu samu nan ma ba wani